tafka kuskure tunda dai kun karɓi taliyarsu. Zaluncinsu yanzu ma ka fara kuɗi na tuhumarsu. Ai kun tafka kuskure tunda dai kun karɓi taliyarsu. Zaluncinsu yanzu ma aka fara kuɗi na tuhumarsu. Me kon kaga shaguwa a cikin daji take a zaune. Allah wahidin guda mai tada na kwance zaune. Bisa tasarrafin sai tsirwa saman ruwa bado ne. Yau ga mu kasar da an ka biyan albashi kun barayin zaune. Mun yi kira ga jama'a a baya idan kuka yi tunawa, kada ku karɓi taliya jiki wala tana biyuwa. Amma wasu sun bari sun karɓa duka sun dafewa. Yau ga wala tana ta bunkowa ba mai tafiya bari na kwance. To ya haka ya da kwana ai kun cuta al'ummarmu. Ku sami yanayi mara daɗi kuma ba ku tambayar mu. Kowan cikinku ya yi shiru har ma da malamanmu. Idan fa yanayin ya yi tsanani har kun ka tunzura mu, ta dokar za ta tarwatse ba mai sha ko da musumiya ne. To ku fito mi zanga-zanga, adalci muke bukata. Zaluncin ku yayi tsamari a ƙasar nan babu harka. Babu abincin dare da rana, don ciki na muna ta kuna. Ba mai tambayar ya muka kwana, ina muka kwana, shin waya muka kwana. Ai kun tafka kuskure tunda dai kun karɓi taliyarsu. Zaluncinsu yanzu ma aka fara kuɗi na tuhumarsu.